Tambra Studios. Ashe haka duniya take wayya lahira take ni bare na ɗaukaka ba. Rabbi ka bawa mai bani ni ma bani in bada dan ban zo na ja fada ba. Komai lokaci ne sanadi addu'ar uwa ne ni ban san zama iya ba. Na ɗauki rawa abinci wasu sun barka da zagi akan bai sa da na gaza ba. Waƙoƙin masu waƙa nake ta hawa na rera kamar ni ne ba a sani ba. Sanadi na fara waƙa Mahmudu na Danko sarki maganar nan ai ba zai rufe ba. Na ce Mahmud na Danko ban waƙoƙinka ƴan haulin yau bidiyo ba zan gaza ba. Ya ce Musa yaro muryarka tana waƙa mun yau a bayan ba manta ba. Na ce haka ne o gaban jin daɗin muryata kamar in nai ba a yaba ba. Ya kaina yana faɗa har kuka ya sani wannan ranar ba manta ba. Na je gida na zauna ina ta yin tunani ashe sona yake na duba. Da waikina yake ba zai ke in yau da kaina ba sai ya bani bai hana ba. Na samu mahaifiyata ta yi mini addu'a ta ce kuma in je na samu baba. Sun sa albarka waƙar na fara dauka shi gari ana mara. Musa yaro a sannu kai ma ka zo da shauki. Musa yaro a sannu kai ma ka zo da shauki. Mahmudu miji mai ganga ka ɗauka kiɗa a sannu Allah shi ke ɗagawa. Abagayu ku yi rawar kuma ta mu ci zamanin mu dai ba na gazawa. Na gode Rabbi Allah shi dai na kai wa sallah ya bani dubun basira darajar manzo na karbo. Musa yaro a sannu kai ma ka zo da shauki. Daga na yi shiru kuce gyara ne, daga na yi hakan kuce hutu ne. Kowa ya yi nasa maganar daidai ne, Allah ka daga mu ko ina duk mu ne. Kujera Mahmudu na Danko. Tuna da mai da take tafiya a sano. Musa yaro addu'a Allah tsare idanu. Ka ci lokacin ka wata ran ba kai kake ba. Kar kai abu hudu. Yaro banda zamba, yaro banda keta, yaro banda hasada, yaro kar ka yau girman kai ka ji dai. Zamutin na baya ni ma ban manta Danko. Mai zabari a bari yanga mata a bari yalale na ce ina kuke ina kaunar ku.